na sani mutane da yawa suna so su ji me za mu ce ne akan matsayar da amerika ta ɗauka akan najeriya. kun san an sanya najeriya ta zama country of particular concern ko something like that, wani abin da ya kama da wannan. Wato ƙasa ce wacce amerika za ta sa ido a kanta sosai akan wani abu da ya shafi 'yancin addinai. Dalili an ce ana kashe kiristoci, kuma kisan kiyashi. Now ba dan na san mutane suna so su ji me zan ce ba dan shi zan yi magana ba. A'a, zan yi magana ne akan ya dace in yi magana, amma sai dai za ka yi mamakin abin da zan faɗa. Domin ni abin da nake kallo shi ne wannan abu, idan mu da gaske muke yi 'yan najeriya da gaske muke yi muna so a daina kashe-kashe a ƙasar, to abin da ya kamata mu yi shine mu yi ƙoƙari mu mai da wannan ya zama dalilin da zai sa a daina kashe mutane a najeriya. Ta yaya? mu ce mu ba maganar kashe kirista ko musulmi muke ba, muna maganar kashe ɗan adam, kashe 'yan ƙasa, kuma gwamnati aikinta ne ta hana kashe 'yan ƙasa, sawa'un 'yan ƙasan nan musulmai ne ko kwa kiristoci. Amma idan muka bi abin da suke so ɗin, ana so ne mu dawo mu ta cece ku ce a tsakaninmu, muna cewa a'a ba ƙarya ne ba a kashe kiristoci, to wannan kuma ba gaskiya ba ne. Ana kashewa, ana kashe musulmi, ana kashe kirista. Ko kuma mu ta cewa ai an fi kashe musulmai da yawa, wannan ba shi ne abin da za mu tsaya mu yi magana a kai ba. Abin da za mu yi magana a kai shi ne ana kashe ɗan najeriya, kuma akwai gwamnati a najeriya, kuma aikin najeriya ne ta hana kashe 'yan najeriya. Amma in kuna so ku gane abin da nake faɗa da kyau, sai kun dawo kun lura lokacin da ake ta kashe mu. In ka dawo ka ce mu yi magana akan musulmai, lokacin da ake ta kashe musulmai a ƙasan nan, me muka faɗa? In baka gane abin da nake faɗa ba, ka ɗauki kuma labari wanda ya zama mafi yaɗuwa a Najeriya, a arewacin Najeriya a yau. Menene ne akan harkar tsaro? Menene ne? Ba jihar Kebbi ba ce? Jihar Kebbi ko? Me sunan jihar ku ne? Kebbi. Ba nan ne aka kama deputy speaker ba? Ko? To ina ne kuka dinga rantsewa da Allah cewa akwai tsaro? Ba a Kebbi ba ne kuka zo kuka dinga rantsewa da Allah cewa akwai tsaro, ba a kashe kowa? To ai abin da ya sa su za su yi magana a kan nasu kenan, tunda ku in ana kashe ku ba kwa yadda ana kashe ku, ba kwa magana. To ina ruwansu da naku? Tunda ku, waye yake magana da ake ta kashe mutane din nan a Zamfara? Waye yake magana? Kuna magana? Lokacin da ake ta kashe mutane a Borno, kun damu? Kun mai da jininku abin siyasa, kun mai da jininku ba komai ba. Ka je ka kawo a tarihin duniya mutanen da aka ce ba su ci zaɓe ba suka kashe kansu, in ba ku ba. Ko ba a yi ba? Lokacin da aka ce General Buhari bai ci zaɓe ba a 2011, me ya faru? Ba an yi postulation, suwa aka kashe, kuma suwa suka kashe. Sannan da aka zo aka ce ya ci zaɓe, kuma me kuka yi? Mu dawo mu gaya wa kanmu gaskiya in muna so mu ci nasara akan abin nan. Mu dawo kan gaskiyar al'amari. Gaskiyar al'amari shine a dokokin Najeriya
kashe ɗan Najeriya laifi ne mai girma, kuma aikin gwamnati ne ta kare ran ɗan Najeriya ba tare da an jingina masa wani addini ko wata ƙabila ko wani yanke ba. Idan mun yi wannan za mu samu watakila wannan ya zama prejar da za a sa wa gwamnati a daina kashe mu. Amma in muka ce mu koma mu ta jayayya da su, to watakila ma a samu damar da za a haɗa rigima tsakaninmu da su, a ɗauki makami a yi ta yaƙe-yaƙe, kuma su yanzu mun gane suna da gatan da za a tsaya musu. Mu kuma ina ne gatan namu in ba Allah ba? Ina fata kana fahimta. Mu muna da inda za ka je ka ce kana kai ƙara ana kashe musulmai ne duk duniya? Bari in gaya ma, idan ka ɗauki wata ƙasa ma ka je, to ku da kanku za ku zo kuna cewa don me za a je wannan ƙasar, ai ƙasar 'yan kaza ce. Yanzu da za a je a ce a je majalisar Iran a ce ana kashe musulmai a arewacin Najeriya, to shikenan yanzu kuma sai a samu magana ai 'yan shi'a ne waɗannan, ko ba haka ba ne? Kaga a kenan babban makami a wajenmu shine mu tsaya mu yi adalci. Adalcin kuwa shine mu yadda cewa kashe ɗan Najeriya ko Kirista ko Musulmi doka ba ta yadda ba, kuma wane ne zai tsare? Gwamnati ce za ta tsare. Kuma in an kashe mutum ɗaya ko a wani ɓangare ne na Najeriya, to lallai ne mu yi magana akan cewa me yasa aka bari aka kashe mutum. Amma wannan ma ba zai mana amfani ba sai idan da za mu daure mu samar da murya ɗaya. To yanzu nan kuma sai in dawo da ku maganin haɗin kai. Ka san duk wa'yancan maganganu dai mu mun yi ta yi. Duk wani wanda zai maka magana akan Malam Nura, to ka tambaye shi wane ne ya fara yin zafi akan kashe mutane a Zamfara. Video na da ya fara trending a social media shine wanda na yi magana akan kashe mutane a Zamfara, na ce ko kaji a gonarsu ba za a yi wa wannan kisan ba. Sannan Malam Nura ya sha faɗa, na sha magana akan cewa bai halatta a dinga kashe mutane ba, ko Kirista ko Musulmi. Ni ban yadda ma a sa wa gawar da aka kashe ta a bata addini ko yanki ko yare ba, kawai a ce an kashe ɗan Najeriya, kuma muna neman bayani daga gwamnatin tarayya. Sannan tuntuni nake magana akan cewa mu kauda bambance-bambance, mu daina yadda da rigima tsakanin mu da waɗanda ba mu ba, tsakanin Musulmi da Kirista. Mu daina yadda ana neman a haɗa mu da rigima, ba daidai ba ne, bala'i zai same mu. To yanzu gashi nan, me yasa ba za ku je ku kira masu cewa a kashe a yi kaza a cikin malamanku ku ce su fito su yi magana ba? Ai su ya kamata su yi magana. Da haka yanzu akwai bukatar mu samar da murya ɗaya kenan, murya ɗaya wacce za ta yi magana da yawun musulmin Najeriya gaba ɗaya. Akwai ta ne? To shine abin da ake yunkurin samarwa. Suke cewa a'a kar a yadda a tafi tare da wane ko a tafi tare da wane. Kuma wallahi idan ba mu haɗa kanmu mun fuskanci Najeriyan nan ba, za ka sha mamaki. Ba wai mu fuskanci Najeriya, mu haɗa kai mu fuskanci Najeriya domin mu kawo zalunci ba. A'a, mu haɗa kai mu fuskanci Najeriya don awa kowa adalci. Wannan ita ce manufar mu. Allah ya sa mun dace.